Assalamu alaikum manzon sira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon sira. Da farko wahidin ahadin sarki mai zamani, da famin ilahu da yanzu da gobe a san da ne. Cikin wakar gwani wanda san shi yake man magani, baban Fadima dan Abdullahi Rasulu manzon sira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon sira. Mai matsayi gurinsa ilahu annabi namu ne, dan gata Rasulullahi masoyi namu ne, mai darajar da babu kamar ta gurin Allahu ne. Baban Fadima kai ne mafita a gare mu manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Assalamu alaika ya shugaba Muhammadu Mujattaba, wannan wanda gaunarsa ce muka sanya ma gaba, wanda ya rike shugaba tun a duniya baya fargaba. Ba zan barka ba dan in na rasa ka Rasulu ban san kowa ba. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Assalamu alaika ya Mahamudu, nazo in gaida kai Maulana Rasulullahi, babu kamar ya kai. Duk kyawu irin na halitta ba ta makar ya kai. Annabi namu ne dan Abdullahi Rasulu manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Yau murnar maulidin ba tsarin tamu cikin gari, kuma mun fita bai daya mata da mazan mu a ayare. Baki kuma sun zo daga sassa wasu gari gari, dan murnar haihuwar manzo Muhammadu Mujattaba gatana. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Litawun da Yusuf ruwaya ga mu muna tafi, baitocinka ne makarero ga mu muna tafi. Kai mamulamu ne a gidanka mu zo gaishe da kai. Annabi namu ne ni ban ga kamar ka bada ha manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Manzo namu ne kuma shigatanmu ne, ɗagun Abdalla ne kuma ɗan Hashimu ne, sannan Bakwarshe ne, manzo na shugaba gatana. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Allah ya yi duniya domin annabi daha ne, wane ne yake ganin baya kamar gaba daha ne. Masoyi na haƙiƙa banda kamar ka a zahiri, annabi namu ne ni banga kamar ka bada ha manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Barka da zuwa Rasulullahi ya saka fulkamal, barka da zuwa Rasulullahi ya babul wasal, barka da zuwa Rasulullahi ya jimul jamal. Babu kamar ka ko kusa ba za a yi ba Rasulu manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Annabi karɓi begen mu mun zo domin gaida kai, mun zo gaida kai dan Aminatu babu kamar ya kai. Ka kafa halittu na ilahu waye ya kai, kai ne mafitar halitta annabi manzo daha manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Lale lale Rasulullahi ya nura salam, lale lale Rasulullahi ya kairin anam, lale lale Rasulullahi ya ainin na'am. Taimaka mani ya Rasulullahi ya ban mana gaban faru ba. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi. Salamu alaikum manzon tsira. Kai ne farko na halitta ƙarshen sai da kai, duk girma irin na halitta ba ta kamar ya kai. Wai ina ta mu karya shi ban ji ba babu shi, manzo daha babu kamar ka gare mu aminu manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo
Assalamu alaika ya shugaba kuma ɗaga Amina nawa. Assalamu alaika ya shugaba sirki ga Aliyu nawa. Assalamu alaika ya shugaba ce min na shigo na karɓa nima. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi salamu alaika manzon tsira. Wanda ya rike shugaba tun a duniya zai dace ku duba, komai in ya bada ashe zai samu ko bai wahala ba. Ni na rike sanka ko da sakan kuma ba zan ma bare ba. Yusuf Ruwaya da Nura na bita wal muka zo a tare mu ma. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi salamu alaika manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi salamu alaika manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi salamu alaika manzon tsira. Yau ma maulidi ya dawo murnar haihuwar manzona Maulana Rasulullahi salamu alaika manzon tsira. Yau ma maulidi